Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa da fatan ayi sallah lafiya. To Allah maimaita mana. Kamar da kuke gani mun tayi hutu sallah na sati guda kenan. A ranar Lahadi ba mu samu sakin sababbin fina-finai ba, amma insha Allah yanzu mun dawo aiki kenan. Wanda duka an ga fina-finai da kuke ganin mun suna wucewa fina-finai ne na ranar Laraba a yau kenan. 11 ga wata 6 kenan ga duk wanda yake bukatar wa'annan sababbin fina-finai kamar yadda muka saba yi muku tallar fina-finai sababbi da gurufin mu na VIP, to wannan dama ce wanda za ku dinga samun sababbin fina-finai ba tare da ka sha wata wahala ba a duk ƙasar da kake. insha Allah idan ka ɗauki lamba ta mu kamar da kuke ganin muna dora muku bidiyo ka a kowane lokaci, to kowane bidiyo da kuka diba kuna ganin lambobin mu a ciki, wannan za ku yi ɗauka sai ku muna magana ta WhatsApp ko ta Telegram, wanda muna samu ku hada link na group na WhatsApp da na Telegram wanda za ku shiga ku yi mai addimin magana ku biya kuɗin ku a sa ku cikin wannan tsarin na VIP. Kar ku manta ku mun subscribe da alamar kararrawa, da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku same su akai insha Allah. Waɗannan sababbin fina-finai ne wanda za mu saki a Laraba kenan a yau 11 ga wata 6 11 ga watan 6, wanda ba za ku iya samun su a YouTube ba, za ku iya samun su ne a cikin group na VIP, saboda a kwanakin ba mun ke hutun sallah ne na sati guda. A ranar Lahadi dai mun ga tsallake mu saka fina-finai ba saboda sallah ce, amma yanzu insha Allah mun dawo aiki kuma insha Allah za mu ci gaba da dora muku sababbin fina-finai kamar yadda muka saba a cikin group na VIP na India Hausa wanda ake biyan kuɗi duk wata. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP, to lambobin mu ga sanan da za ku ɗauka sai ku yi mana magana ta WhatsApp ko ta. Idan kana son shiga cikin wannan group na VIP, to lambobin mu suna na wanda za ku iya ɗaukawa kamar da duk wanda fasta da kun gani tana biyo tana wucewa. To idan kuka shiga cikin wannan tsarin na VIP na India Hausa, wanda a duk ƙasar da kake insha Allah idan ka ɗauki lambar mu kai mana magana zaka biyan kuɗin ka ne ya sauƙaƙe, kuma zaka samu duk wani sabon film da kake son samu, har wani son ka wuce a baya wani ba kalla ba. Idan ka shiga ciki kana rubuta sunan film zai hito ma zaka sauke shi kuma zaka kalla shi duk yadda kake so zaka yi da film idan ka biya kuɗin ka insha Allah. Ana biyan kuɗi ne yan kalile wanda ba za su gagare ka ba, wanda zaka iya samun duk wani sabon film da kake bukata a cikin gurufin na VIP. Kenan dama ce ga waɗanda suke nesa wanda ba su samun fina-finai suna zuwa gare su, to wannan zaka iya biyan kuɗin ka ne, kana zaman ka ne film zai iske ka inda kake kuma ka sauke shi a cikin wayarka. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group ka bibiye mu kan lambobin mu na Telegram da na WhatsApp wanda zaka iya shiga. Idan ma baka san Telegram in ba da ka zo zamu tura maka foton ta, zaka iya saukewa a wayarka ka bude ta sannan mu zo mu saka cikin group, wanda kuma idan ka bi link wanda muke sakawa shi zai kai ka inda Telegram take ka sauke. Mun gode.